Assalamu alaikum. Ok, kamar yadda kuka kalla a wancan shi bidiyon da na muku, to da farko za ka zo ka shiga cikin Play Store ne, sai ka buɗe data, sai ka je ka gun sacin, ka yi sacin be mine, haka kamar yadda na yi sacin be mine, sai ka danna alaman search. Ok, za ka kalle su ga sunan kala-kala. To wannan za ka ɗauka, I think wannan bari na ɗan shading, wannan wanda aka sa be mine shi za ka ɗauka, sai ka shige shi kamar haka, sai ka yi install ɗin shi, sannan sai ka je ka yi open na application. Ok, kana danna open ɗin application ɗin zai nuno ma fuska kamar haka. Ok, so shi ma da buƙatar ka buɗe data saboda ka sauke wannan project na farkon. Iya shi kaɗai ne wanda suka bada cewa ba sai ka biya kuɗi ba, don wa'annan yanzu misali kaga sun ce you must pay. To sai ka shiga na farkon nan ka je ka yi. To amma bari ni na shiga muku my project ɗina wanda na nuna muku kenan, tunda na yi saving, sai in nuna muku yadda abin yake a nawa. I think za ku fahimta. Bari ta gama loading. Ok, sai ka ɗan jira ta yi loading. Ok, kamar da kuka kalla gashi nan yana da row I think up to kusan 9. Yawa yana da row 9. To kun ga yadda na seta nawa. Da farko a ce wannan rubutun muna so mu can, bari dai mu je mu yi sabo, naga zai fi. Kar wasu ba su gane ba, bari mu yi sabo. Ok, sai mu zo mu shige shi kamar haka, zai ɗan tsaya loading. Ok, bayan ya gama loading za ku kalla in kaɗan jawo nan layukan, za ku yana da row kwaya 12, wato wa'annan pejika 12. To sai ka zo kan wannan rubutun, a ce ba so kake ka goge rubutun ba, canjawa za ka yi, sai ka taɓa shi haka misali, sai ka taɓa kan shi kawai haka, sai ka danna inda aka yi alaman wannan, inda aka ɗan yi alaman gyara wannan, to zai nuna ma duka rubutun da yake ciki, sai ka cire ka sa. Yanzu a ce misali kawai za mu rubuta, bari mu goge, a ce a misali kawai za mu rubuta Adamsy Technology ne kadai a gurin, sai mu danna insert. To kun ga iya Adamsy Technology ne dabto, ba ma so rubutun yayi girma. To ga nan inda aka yi ɗaya biyun nan, to za ga ɗaya yayi ƙasa, ɗaya yayi sama. In kana so ka rage tsayi, in kana so ka rage rubutun girma, ga inda aka yi size, shi ma za ka iya sizing ɗin abun kasashen da kake so. Misali a ce muna so sizing ya zama a tsaye a haka, to kun ga haka ba, sai mu rage mishi girma, muka caccaka muka rage girma. To a ce kuma again muna so mu canja shi rubutun yanayin shi canji, sai mu danna wannan mai A ɗin, za ku kalle shi A. To yanzu bari mu zaɓa, ka zo misali nan gudun, sai ka zaɓi, bari mu zaɓi wannan. To gashi nan kuna gani mun zaɓi wannan, za mu iya ƙarawa saboda shi bai kai wancan kauri ba. Sai mu danna nan in muna so mu canza mishi kala, ga nan gudun baƙin nan, sai mu taɓa shi, sai ku kama wannan abun, sai ku ja shi. To yanzu let's say muna son purple color, to sai mu taɓa purple, ga ok, sai mu danna ok. Gashi kuna gani purple color ta hau. Muna so abin ya tsaya a gefe ne, tsakiya ne, gashi nan wa'annan abin sai mu tattaba su, sai ka danna good a kan shi. A ce iya wannan kake so ya ma, kuma misali kana so ya yi delay, misali let's say muna so ya delay 4 seconds, duration ya ɗan kai 4 seconds, pause kuma mu bar shi a hakan shi. Ok, to yanzu za ka zo, a ce kana so ka sa wani sticker da zai nuna alaman amma wani subscribe komai. To ga nan inda aka sa sticker, sai ka je ka ɗauko, sai ka taɓa sticker, misali sticker, sai ka zo za ga wasu da a kulle, ka zo loti art,
sai ka zaɓa let's say mu ɗau mai lakin ɗin nan. Ok, kuna gani mun ɗau mai lakin ɗin nan shi ma ƙarami, ga gurin sizing da muka nuna muku na ɗazu shi ma ya ku ja iya yanayin yanda kuke so, sai kuma ku kama shi haka ku seta shi. To let's say bari mu seta namu a haka, mun bar shi a haka, kun ga dai bai nuno shi ba amma to yana nan. To sannan kuma a ce a iya pejika biyun nan, to kana so ka yi a wannan ma shi ma ka zo ka tsara a ce a wannan pejin iya pejin nan kana so ka sa mishi iya shi kadai background, sai ka taba dan akan shi zaka ga akan kowanne zaka ga digo uku nan, sai ka taba digo uku nan ga inda aka sa add background sai ka danna shi. Okay, sai ka je ka nemo background a cikin wayarka, I think wanda ta fi maka. So in ka taɓa background zai kawo ka haka, sai ka zaɓa a cikin background din sai ka ɗan yanko inda kake so. Bari mu yanko nan. Okay, mu danna crop. To kun ga dai background ya hau amma a na gaban shi babu. In kuma a duka kake so ka sa dukkan su zama background ɗaya, to ga inda aka sa BG sai ka taɓa shi zai baka option. To yanzu bari mu zaɓi wannan. Okay, za ku ga shi dai nashi ya hau, to amma na shingun na kowanne ka shiga iri ɗaya ne, shi already da yake mun canja shi ne bai hau ba, amma baka so ka sha wuya ne. Sannan hannun nan ma za ka iya canja shi, in ka taɓa hand haka nan hand za ka taɓa shi sai ka zaɓi kalar hand da kake so, baturi in ma ba hannu kake so ba iya pencil kake so yi rubutu you can do, za ka iya zaɓa. To let's say bari mu canja tunda namu yana kan can, bari mu zaɓa mai wannan baira, I think za mu zaɓi wannan sai muka taɓa shi. To sai mu dawo music, shi ma za mu iya ɗaukowa music. To music shi zai nuna ma nan inda aka sa recording za ka yi ko kuma daga files za ka ɗauko. Bari mu ce daga files, sai mu taɓa daga files sai mu je inda recording namu yake, let's say audio, I think bari mu ɗauko ta audio, bari mu ɗau wannan kawai. Okay, zai yi loading, za ka iya kunna shi kaji. To sai ka dawo paste. Okay, mun sa music. To yanzu bari mu gwada kunnawa, ga inda aka ce up alama na kunna abu haka, sai ka je ka taba shi kamar kuna gani Hanu yana rubuta abin. Okay, shine kamar yadda dai na yi nawa, bar nuna muku yadda na yi shi, amma kamar da na nuna muku dai a farkon bidiyon can, to haka shi ma wannan din yake. To amma za ka iya zuwa kai ma ka tsara shi kamar haka. Kuna gani nawa na tsara shi dukan shi gabaki ɗayan shi rotara ne, na ciccire wasu wanda ba su mun ba. Amma sannan kuma in Allah da za mu kawo muku application din nan din, shi din wanda cikinsa babu biyan kuɗi, babu baye ka biya kuɗi ba, komai ma za ka iya. To yanzu bari na kunna ga har ƙarshe za ka iya ja. Har ƙarshe. Okay, a nan ne za mu kawo muku ƙarshen wannan bidiyon saboda ba ma so ta yi tsani. Ga duk wanda kuma bai gane ba zai iya tuntubar mu akan lamba ta WhatsApp, za ku kalle ta a description, da shi linkin din wannan application din duka za ku tarar da su a description, da new channel shi ma kuma subscribe. Mun gode da ziyartar Adamsy Technology.